Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a barkanku da sake zuwa YouTube channel ɗina. Insha Allah yau za mu fara sabon lessons, ma'ana sabuwar playlist kenan. So zan koyar da stock market in Hausa a Hausa, ma'ana yadda za ka sayi hannun jari direct daga kamfaninnika. So yadda za ka fahimci yadda ake siya da yadda za ka siyar da sauransu. So a wannan playlist zan koyar da 10 lessons insha Allah. Za mu yi lesson 10 yadda za ku fahimce su yadda ya kamata. So mutane da yawa suna jin kasuwar ne, wadda kasuwa ce mai matuƙar tasiri. So amma ba su san kwata-kwata da me za su yi amfani sai stock ɗin ba ma. So shi yasa na ga ya dace ne wannan lessons domin na nuna wa mutane yadda za su dinga amfani da stock market. So ko da dai baka tashi amfani da ita ba, kana da ilimin, idan ka tashi kawai za ka yi amfani da iliminka ne wajen ganin ka siya. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari na ɗan muku review akan lessons ɗin guda 10 kafin mu fara da lesson 1 in this video insha Allah. So idan wannan ne farkon zuwanka wannan YouTube channel ɗin, kada ka manta ka danna like, ka danna subscribe, sannan ka sharing. So duk wani financial market da kake amfani da ita insha Allah za ka ƙaru a wannan YouTube channel, domin duka market ɗin insha Allah za ka dinga samun update a kansu. So kada ka manta ka danna subscribe. So da farko lesson 1, gabatarwa. Menene stock market? Menene hannun jari? Stock ɗin kenan. Me yasa kamfanoni ke siyar da hannun jari? Me yasa mutane ke zuba jari a stock? Tushen kamfanoni, public versus private. So lesson 2, IPO versus secondary market. Menene IPO? Menene secondary market? Bambanci da muhimmancin su. Misalan IPO, misali Dangote Sugar, MTN, Itel, Buwa Foods da dai sauransu. Lesson 3, yadda ake siyan stock a Nigeria. App da ake siyan stock a Nigeria, matakan buɗe account, yadda za ka siyo a stock, yadda haɗa hannun jari portfolio kenan. Lesson 4, menene market capitalization? Yadda ake lissafin market cap, babban kamfani da ƙaramin kamfani, misalai da tasirinsu a kasuwa. Sai kamar yadda kuke gani lesson 5, dividends versus capital gains. Menene dividends da capital gains? Yadda kamfanoni ke biyan dividend yield, capital gains, siye da siyarwa, wanne ya fi amfani ga mai jari. Sai lesson 6, long term da short term investment, dabarun buy and hold, dabarun cin riba da sauri, illoli da amfaninsu. Lesson 7, risk da diversification, yadda ake rage haɗari, rarraba jari a manyan kamfanoni. Sectors, oil, tech, banking, agriculture. Lesson 8, me ke haddasa tashi ko faɗuwar hannun jari? Labarai da tattalin arziki, arzikin kamfani, earnings, sentiment da supply and demand. Lesson 9, halal ne ko haram? Islamic view on stock market. So sharuɗan zuba jari a musulunci, kamfanonin halal versus haram. Screening apps, akwai apps ɗin da ake screening wanda insha Allah shi ma zan nuna muku. Sai lesson 10, yadda za ka fara, step by step plan, yadda za ka fara da 10k misali. Zaɓi kamfani mai kyau, samun tsarin dogon lokaci, goal based investment, tambayoyi da amsoshi wanda za ku yi insha Allahu, sai kuma kammalawa a ƙarshen lesson 10 kenan insha Allah. So ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu za mu yi tafi lesson 1 domin mu fara karatun kai tsaye. So kamar yadda kuke gani ga mu a lesson 1. So amma before me proceed, ina so na ɗan ja hankalinku akan idan so samu ne mutum ya samu yi littafi da biro ya ɗan dinga jotin, saboda a karatun stock akwai theory da ya kamata a ce mutum ya fuskanta before practical ɗin ma. So ya kamata a ce mutum ya samu biro da takarda yana jotin in dai serious ne. Sannan kuma stock market ba kamar crypto bane ko forex. So
especially idan direct shiya za ka siya a kamfani. So ba wai kana siya za ka samu riba ba ne faka-faka irin wannan dai sauran na crypto ko forex da dai sauransu. So wannan long term investing ne, ta haka aka fi cin riba. So idan mutum investing zai yi sosai na dogon lokaci, zai fi samun riba akan wanda zai siya ya holding kaɗan ya siyar. So shi yasa kusan zan ce manyan masu kuɗi a financial market 'yan stock suna daga cikin top. Misali Warren Buffett, kusan zan ce kaf financial market ma dai a yanzu ya fi kowa kuɗi. So investing yake a stock. So amma investing ne na dogon lokaci da bincike, research da ilimi da sauransu. So yana da kuɗi sosai, yana da billions of dollars. So investing yake na dogon lokaci. So idan mutum yana so ya ci moriyar stock sosai, sai dai investing na dogon lokaci ba wai shaf ba. Shi ne daɗin stock. So za mu fara lesson 1 gabatarwa menene stock market. Stock market kasuwa ce ta hannun jari inda ake siye da siyar da hannun jari na kamfanoni. Shi ne kawai. Sai menene hannun jarin? Kai tsaye shi kanshi hannun jarin. So hannun jari wani ɓangare ne na mallakar kamfani. Kamar misali idan ka siya hannun jari na wani kamfani, hakan yana nufin ka mallaki wani kaso na wannan kamfanin. So shi ne stock. Stock hannun jari ne na wani kamfani. So idan ka sai stock, ka mallaki hannun jari na wani kamfani, kamfanin da ka siya. Misali Apple ko Dangote Cement ko ma dai wanne ne. Idan ka sai stock, ka mallaki wani kaso daga wannan kamfanin. So shi ne hannun jari kenan. Me yasa kamfanoni ke siyar da hannun jari? So dalilin da kamfanonika suke siyar da hannun jari shine ƙaruwarsu ce su ma. Na farko dai misali, samun kuɗi don faɗaɗa harkarsu. So za su samu kuɗi. Misali idan ka sai hannun jari ai ka zuba kuɗinka ne, ka zuba jarinka. Misali yanzu ne muku wani misali, kai ne a kasuwa kana da shago kana juya miliyan 1, kana samun ribar ka misali average misali kana samun 5,000 a rana, 2,000, 1,000 wane ne. So sai wani ya zo ya ƙara zuba miliyan 1. Kaga da kana da miliyan 1, ya zo ya ƙara miliyan 1, kaga ya zama 2 million. So maybe ribar ta ninku. So kaga za ka ƙara faɗaɗa harkarka. So abin da ya sa kamfanonika suke siyar da hannun jari shine suna samun kuɗi don su faɗaɗa harkarsu. Na biyu misali suna siyan kayan aiki. Misali kana da kamfani, kana yin komai da komai, amma misali da za ka ƙara samun wasu kuɗaɗen za ka faɗaɗa. Misali kana da kamfanin takalmi, kana yin iya na soso. So kana da jarin miliyan 50, iya na soso kake fitarwa. So da za ka ƙara samun kuɗi maybe za ka dinga fitar da na fata. So sai mutane su zo su sayi stock ɗinka. Misali ka fitar da stock mutane su siya, sai a ƙara miliyan 50. So za ka iya faɗaɗawa ka sai injina da za su dinga yi maka takalmin fata da sauran ma'aikata da sauransu. So kaga kamfaninka ya ɗaga kenan, ya ƙaru. Ina fata an fahimta. Na uku abin da ya sa kamfaninnika suke siyar da stock shine suna ƙara ƙaddamar da sababbin ayyuka. Misali shi ma dai still like faɗaɗawan dai. Suna ƙara ƙaddamar da sababbin ayyuka. Misali abin da kamfanin baya yi a da, so zai iya ƙarawa da wannan. Ko kuma ma misali ko da ba ɓangarensa ba ne ba, misali iya takalmin soso kake da na fata, iya wannan takalma guda 2, so za ka iya ƙara jakunkuna haka na fata da sauransu. So kun ga ka ƙara wani abu a cikin kamfanin. So ya dai shafi abin da kake yi a kamfaninka, so amma ka ƙara saboda me? Saboda ana zuba jari a kamfaninka. An fahimta? So kun ga za a fi samun riba fiye da asalin abin da kake siyarwa, takalmin soso. So me yasa mutane ke zuba jari a stock market? So dalilin da yasa mutane suke zuba jari a kamfanin stock, kamfaninnika suke siyan stock shine na farko samun riba.
So kun san shine dai na farko. Mutane suna so su samu riba daga kamfanin da suke ganin ya dace, ya kamata wannan kamfani ne mai kyau da ya kamata a yi investing a kan shi. So sai mutane su sai stock ɗin domin idan kamfani ya tashi su dinga samun riba. So akwai abin da ake cewa dividends da capital gains. So na faɗa muku su a course outline ba mu zo ba, so amma dai shi ma wannan dividends ɗin a taƙaicen misali, kamar idan ka sai, akwai companies ɗin da misali kamfaninnukan da idan ka sai stock, ka sai hannun jarinsu, ko da baka tashi siyarwa ba, duk shekara idan suka fitar da riba, ko duk shekara ko duk kwata, an san kwata, first quarter, second quarter, third quarter da fourth quarter, kwata guda 4 dai da muke da su a shekara, ko duk rabin shekara 6 months, ya danganta da kamfanin, za su dinga baka riba na wani kaso. Misali, ka sai Dangote Cement, bari na yi muku misali da kamfanin gida. Da ka sai Dangote Cement sai ka sai shiya guda 100 akan miliyan 10 misali. So da ka sai shiyan nan sai ka bar ta a kasuwa. So ko da baka siyar da wannan shiyar ba, duk shekara misali idan kamfanin Dangote yana fitar da dividends, ba kowane kamfani bane yake fitarwa. So idan yana fitar da wannan dividends din, so zai dinga baka riba duk lokacin da yake fitarwa. Idan duk kwata ne yake fitarwa, so zai dinga baka riba a shekara so 4. Ina tunanin kamfanin Coca-Cola suna fitar da dividends so 4 a shekara. So zai dinga baka riba so 4 a shekara ta adadin wannan stock din da ka siya. Kowane stock guda ɗaya akwai percentage ɗin kuɗin da za a baka a kanta. Misali, duk stock ɗaya za a bada 1,000. Kaga ka sai stock guda 100 na ce ko? So za a dinga baka 100 duk kwata, 100 duk kwata, kun ga 400 a shekara ɗaya kenan. Ko da baka sai da stock ɗinka ba, tana nan amma ana baka wannan ribar, saboda kamfani ya ci wannan ribar sannan yana baka. So wannan yana daga cikin abin da yasa mutane suke zuba jari a stock. So na uku zan iya cewa akwai samar da dukiya na dogon lokaci. Sometimes wasu suna cewa idan kana son wealth kai investing. So idan kana son dukiya sosai na dogon lokaci, misali ba da wuri ba kamar yadda na faɗa muku da farko, so kai investing a stock, so zaka sami kuɗi a yanayin kamfanin da kake investing a kansa, yanayin yadda yake ci gaba. Kun ga yanzu misali, majority manyan investors suna investing akan Apple, kamar Tesla, Nvidia da Coca-Cola. So irin wannan kamfaninnukan, misali yanzu idan ka duba Apple, za ku ga kullum sabbin wayoyi, sabbin Mac, computers, iWatch, abubuwa dai da dama. Ma'ana misali ci gaba suke ba ci baya ba. So irin wannan future kamfaninnukan za ku ga kullum ƙara gaba suke, ba wai ƙara baya ba. So kamfanin Facebook ma kun ga idan kuka duba da shekarun baya, shekara 5 baya ma ko 3, ya ci gaba sosai. Coca-Cola kullum shan lemon ake. So Coca-Cola babban kamfani ne, ya ci gaba. So haka zalika yanzu misali akwai features kamfaninnuka da za su taso. Misali yanzu kamar ɓangaren lithium, za ku ga ai motoci masu caji ake yi, an rage amfani da fetur. Ko da a inda kake ba a rage ba, nan gaba za a rage. Babura ana yin masu caji da sauransu. So lithium kusan shine babban kamfanin da ake yi. Kusan shine babban dai batirin da ake amfani da shi, solar menene. So akwai kamfaninnukan batirin lithium, so kun ga su ma za su iya zama future. To yanzu stock ɗinsu ba su da tsada. Idan ka siya nan da shekara 3, 5, 10, za ka iya ganin wannan kamfaninnukan sun yi tashin ban mamaki, saboda abu ne na future. So a irin haka dai za ka yi tunani da sauran ilimin da ka koya, ka dinga zaɓen stock ɗin da za ka yi investing a kai. So abin da ya sa mutane ke zuba jari a stock kenan, kawai don riba. So dividends riba ne, ajiyar dukiya na dogon lokaci riba ne da sauransu. So mu je na gaba, tushen kamfanoni. Akwai public, akwai private. Akwai kamfani public da private kamar makaranta kenan. So public company shine kamfanin da misali ya kai stock ɗin shi kasuwa. An fahimta?
misali za ka iya siyan stock ɗinsa, misali a Najeriya kamar su GT Bank, su Airtel layi kenan, su Bua Cement, Bua Food, Dangote Cement da dai sauransu. Duk wanda dai yake a kasuwa, ma'ana za ka iya siyan stock ɗin shi. So wannan kamfanin public ne. So akwai kuma private, su kuma masu zaman kansu ba za ka iya siyan stock ɗinsu ba. Saboda me? Saboda ba su fitar da stock ɗinsu sun sa a kasuwa ba, baka da damar siya, saboda stock ɗin ita kanta sai kamfani ya fitar. So idan ba a fitar da stock ba, baka da damar siyan wannan stock ɗin. Akwai manyan kamfaninnuka a duniya, daga ciki har da Huawei ake cewa ko Huawei, kuma dai me ita ma shi ma wannan kamfanin private ne. So a Najeriya ina tunanin wanda suke a private, akwai wanda suke a private a Najeriya. So ina tunanin akwai kamfaninnukan da suke a private a Najeriya wanda ba su fitar da stock ɗinsu ba, saboda misali, ko dai baka kai a fara zuba maka jari yanzu ba, ko kuma kawai baka shirya fitarwa ba ne yanzu. So a Najeriya ma akwai waɗanda ba su private ne, ba su fara fitarwa ba. So wannan shi ne. Yanzu misali akwai wani kamfani Nasco Group. So a Najeriya ne. Akwai wani Nason Vehicle bai fitar ba. Akwai Peace Mass Transit, shi ma. Akwai Ɗantata and So Construction Company, shi ma. So za ku ga manyan kamfaninnuka ne. Akwai Aliko Dangote ma private, shi ma ba su fitar ba. So haka dai zalika irin waɗannan kamfaninnukan za ku ga kawai sun killace, ba sa kai stock ɗinsu kasuwa, saboda akwai title na kowane kamfani ma da za ku ga ana bashi idan ya kai stock ɗin shi kasuwa, kamar Apple AAPL. So za ku ga su waɗannan ba su ma da wannan title ɗin, saboda private ne, ba su kai kamfaninnukan su kasuwa ba. So kusan zan iya cewa ba tare da ɓata lokaci ba, wannan shine lesson 1 ɗinmu. Na muku bayanin menene stock market, ita kanta kasuwar da ake zuwa a hada-hada, siye da siyar da shiya na kamfanoni, hannun jari, stock ɗin shi kan shi, ka sai wani kaso na kamfani. Me yasa kamfanoni suke siyar da hannun jari? Don su samu riba, su ƙara inganta kamfanin, su faɗaɗa shi da dai sauransu. Na muku misali sosai. Dai ban rubuta ba kwata-kwata. So abin da yasa ban rubuta ba, kamar yadda na ce da farko, ku ɗan yi jotin na karatun, saboda sai kun fi fuskanta. So za ku iya dinga yi kuna tsayar da bidiyon kuna jotin. So na muku me yasa mutane ke zuba jari a stock. Akwai riba, normal riba, wanda idan sun siya, misali sun sai Bua Food, misali sun siya a naira 100, bayan wata 1-2 ya koma 150. Kun ga idan suka siyar suna da riban naira 50. Ko kuma wannan dividends ɗin, misali za su siya a naira 100, ba siyarwa za su yi ba. Kawai idan misali idan Bua Food yana ba da dividends, duk shekara zai ba da adadin wannan stock ɗin. Idan duk stock ɗaya yana ba da naira 100, kaga za a baka naira 100. Idan naira 10, naira 10. So yawan stock ɗinka, yawan ribarka. So shine. Sannan na muku tushen kamfanoni public waɗanda suke a kasuwa, za ku iya siyan stock ɗinsu. Private waɗanda ba sa kasuwa. So sai mun haɗu a lesson 2 inda za mu tattauna akan ɓangaren su IPO. So sai an yi IPO kamfani yake shiga kasuwa. So private company sai sun yi wannan. So idan muka je lesson 2 zan muku wannan lessons ɗin, wanda za ku fahimci yadda kamfaninnukan ma suke shiga kasuwa. So kada ku manta ku danna like, ku danna subscribe, ku sharing wa wannan bidiyo domin 'yan uwa su amfana. Sai mun haɗu a next lesson 2. Be safe.